Wannan garken shanaye ne da suke gudu ba tsayawa, ƙananun ciki suna ƙarƙashin kulawar iyayensu ta yadda babu mai take su. A cikinsu duk wanda ya yi rauni, bai taka ƙasa da kyau ba, ko ya yi garaje, to tabbas zai yi tuntuɓe ya faɗi. Da zarar ya faɗi, kana tunanin sauran za su dakata domin su tashe shi? Ko kana tunanin za su daina gudun bayan ya jikkata yana neman mutuwa? Sam babu. Babu wanda zai daina gudanar da rayuwarsa saboda ka faɗi, ko baka da lafiya, ko wata matsala ta same ka, ko don ma ka mutu. Faɗuwarka ba komai bane a idon duniya. Idan ka ci sa'a ne a yi maka dariya, masu gulmarka kuma su rage maka kaya. Sai waɗanda za su yi ta tono wasu kuskurenka da kai a baya ko na 'yan uwanka domin su tozarta ka. Za ka iya ganin mutum ya kai shekara 20, amma idan ka tambaye shi, me kake tanadarwa rayuwarka? Nan da shekaru 30 masu zuwa ya fara maka kame-kame. Amma kuma za ka samu yana da 'yan mata, yana kashewa kansa kuɗi, ya sayi sutura masu tsada. Idan ka ji kuɗin takalmarsa kaɗai sai ka tsorata. Yana zuwa fati, biki, ya yi ta watsi da kuɗi, mafi muhimmanci ma ya ta watsi da lokacinsa. Abin takaicin ma, kar ka bincika yadda ya samu waɗannan kuɗaɗen, saboda zai iya ce maka aikin wahala ya yi, ko da ƙyar ya samo su. Kuma a hakan ma kar ka bincika yanayin gidansu, domin kar ka sha mamaki, babu abin da yake taimakawa da shi a gidansu. Ban ce soyayya ko kashewa kai kuɗi ko shoshalewa laifi ba ne, amma babban zunubi ne idan kana yi ba tare da ka tsara rayuwarka ba. Ko da shike, ba kowa ba ne ya fahimci ma'anar tsara rayuwa ba, amma na san kai da ka tsaya har yanzu kana sauraro, wataƙila za ka fahimci menene ma'anar tseren da nake magana a kai. Ka gwada yi wa kanka tambayar nan: a halin da nake gudanar da rayuwata a yanzu, wancan mutumin da yake jira na shekaru 40 ko 30 masu zuwa ya tsira? Magana nake a kan kanka lokacin da ƙarfinka ya ƙare, lokacin da ƙuruciya da yarinta ta bushe, ka daina ganin komai a yadda suke a yanzu, lokacin da babu wanda zai taimake ka sai wanda ka taimakawa, lokacin da za ka ringa girbe duk wani kasuwanci da ka kafa. Idan abokai da matan banza ka tara, da shiririta ko shirme ka tsaya yi, a nan ne za ka gan su ƙarara a gabanka. Wai tsaya, an faɗa maka yanzu taimakon da ka sani zai ci gaba da zama ne a duniyar? Ballantana ma, wani taimakon ne ya rage a yanzu da har zai rage anjima? Duba misali da yadda taimakon juna yake gushewa a cikin al'umma. Ka tuna baya? Ko da ba yi abinci a gidanka ba na tsawon kwanaki, za ka kasance a wadace, domin duk layin da ka fita za ka tarar da abinci an taru ana ci. Amma yanzu ina yake? Kowa tsoron taimakawa yake yi, domin a yanzu ko da an taimakawa mutum, sakayyar da take biyowa baya ba ta yin kyau. Wannan ya ƙara sanya wa mutane tsoron taimakawa, har ya kasance ƙananan yara masu tasowa ba su san da taimakon ba. Ko a tunaninka rayuwar da kake ji a yanzu shine zai ci gaba da dawwama a tattare da kai har abada? Ita wannan rayuwar daga farkonta har ƙarshenta ƙalubale ne. Idan ka kuskura ta sanya ka autopilot ɗinta, ka gama. Sha'awa, neman suna, kishi, arziki, duk muna jin waɗannan a tattare da mu, amma sakare ne kawai yake bari su kai shi ga halaka. Kar ka bari zuciyarka ta zama ita ke iko da kai, domin a koda yaushe shaiɗan yana tare da kai, kamar dai yadda Allah yake tare da kai. Sai dai shi shaiɗan yana ci gaba da raya maka wasu abubuwa a kunnuwanka. Haka kawai za ka ringa jin tunanin banza suna shigowa kanka. Idan ka manta da Allahn da ke kallonka ka biye wa shaiɗan, to tabbas za ka hallaka, matuƙar ba ka dawo kan hanya da gaggawa ba. Abubuwa masu kyau ba su samuwa da sauƙi, amma idan ka fahimce su, za ka gane ashe hanyar can ta fi ruɗani. Don Allah, me ya fi daɗi a ce kana ba da lokacinka wajen karatu da binciken sabbin abubuwa, kana ƙara ilimi, madadin a ce yau kana can bikin, gobe kana can rikicin, jibi kana can dandalin. Babu abin da ya fi ilimi daraja. Duniya da lahira shine abin da Allah ya fara umurtarka cewa ka yi a cikin littafi mai tsarki, Alƙur'ani. Ka yi karatu, ka yi wa kanka adalci. Ko ba domin wannan ba, ka taɓa jin mai ilimi wanda ya taɓe? Masu arziki, masu ilimi ne da lissafi, waɗanda ba za ka taɓa samu a ƙuruciyarsu suke yawo da wasa da lokaci ba. Lokacinka zai zo, rabonka naka ne. Idan Allah ya rubuta maka dole ka samu, zaɓi ya rage naka, ka karɓa ta hanya mai kyau ko maras kyau. Daga ƙarshe, ina sake tunatar da mu cewa wannan rayuwar da muke gani ba ta da tsayi, yaudara ce zalla a cikinta da ruɗani irin ta kitsen rogo. Wata rana za ka iya wayan gari lokacinka ya ƙare, abin da zai rage maka kawai shine abin da ka aikata. Duk waɗannan abubuwa da kake taƙama da su, wata rana idan ka gan su har haushi za ka ji. To waye da riba idan duk daɗin da ka ji sun tafi? Idan wannan saƙon na da amfani, kar ka wuce ba tare da ka yi sharing ɗinsa ba. Allah ya sa mu gama da wannan jarabawa ta duniya lafiya.
Sunana Aliyu Sa'idu Jauro.